Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman, inda yau muka bakunci babban malami Malam Yusuf Muhammad Raka. Malam Yusuf, muna maka barka da zuwa wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi. To Malam Yusuf, kafin mu shiga cikin shiri za mu so mu ɗan ji bayani game da kai a takaice kafin mu ji littafin da ka rubuta, wanda shine kusan sababi na wannan ziyara ta musamman. Na'am. To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, a takaice sunana Yusuf Muhammad Raka, kuma an haife ni a unguwar Tudun Wada Zaria a shekaran 1977 a miladiya kenan. Kuma na yi karatun firamare da sakandare duka a wannan gari na Zaria, sannan a ƙarshe na samu damar zuwa wasu ƙasashe na Larabawa don ci gaba da karatun jami'a. Alhamdulillah, ina mataki na magister wato masters. Na'am, wato digiri na biyu kenan. Digiri na biyu, na'am. Na'am. To Malam Yusuf, idan muka zo bangaren wannan littafi da ka rubuta, da farko za mu so mu ji sunan littafin kafin mu zo mu ji bayanai game da shi. To masha Allah, wannan littafin a takaici kuma sunansa kenan a takaicen, wato takaitaccen tarihin rayuwar magabata malaman sunna 100 a Najeriya. Wato malaman da suka ba wa sunna gudunmawa, ka zaɓo ƙwaya 100 ka rubuta tarihin su. Haka gaskiya ne, amma ya zama sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun rasu. Ya wanda suka rasu ka rubuta kenan, banda wanda suke raye. Banda wanda suke raye. Muna fata Allah ya ja kwanansu ya ƙara musu lafiya. Malam. To Malam, shi idan muka ɗauki wannan littafi, yaushe ka fara tunanin ma fara rubuta wannan littafin? To alhamdulillahi, tunanin rubuta wannan littafin ya daɗe. Wato ina tunanin samar da wani abu mai kama da haka, sai dai abin bai nuna a cikin tunanina ba. In zabura in ga cewa tunanin ya zama wato hakika sai shekaru 2 da suka wuce zuwa 3, amma fara kuma aikin gadan-gadan shine kusan shekara 1 da 'yan wasu watanni haka. Yanzu wato kusan shekara 1 kai ka ɗauka kana rubuta littafin. Na'am, gaskiya. To Malam, idan muka zo, kowane dalilai ne suka ja hankalinka haka rubuta wannan littafi? To alhamdulahi, idan mai karatu ya kalli sunan littafin zai iya ƙara taya ni wajen lalubo dalilan samar da irin wannan littafin. A ce takaitaccen tarihin magabata malaman sunna guda 100 a Najeriya. To kaga wa in kana suna ne, amma kuma kamar bayani ne haka. Sunan littafin ya so ya tashi daga suna ya zama bayani. To lalura ta sa wato dole mu bar littafin a haka. Dalili ku shine muna tsoro kar tarihi ya maimaita kansa game da waɗannan malaman da aka rubuta takaitaccen tarihin rayuwarsu. Akwai manyan bayan Allah malaman addinin musulunci da aka yi a Afirka, amma duniya, sakaci da riƙon sakainan kashi da aka yi wajen adana tarihinsu, aka waye gari wasu bakin haure, in sahha ta'bir, suka rubuta. To kuma dama ka san idan ka ki rubuta tarihin ka, in wani ya rubuta sai abin da ne. To wannan yasa muka yi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi wannan mai kama da gaggawan. Muka kalli yanayin zamani, wai in rawa in kiɗa ya canza sai rawa can, ba mu tsawwala ba, muka ce takaitaccen tarihi da babu gara ba daɗi. Misali ɗan ƙaramin misali kamar tarihin babban mujaddadin musulunci na ƙasarmu, Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta mashi rahamsa. An waye gari da malam a makarantun boko ana rubutawa wannan da yake da suna Fulani jihadin Fulani. Sai ma'ana a kau da hankalin 'yan baya cewa wannan bawan Allah aikin da ya yi na musulunci kamar na kabilanci. Yawwa, wani malami a Kaduna yana cewa in ba mu yi wasa ba, in ba mu rubuta tarihin Malam Abubakar Gumi ba,
sai a waye gari sai ka je London labirarin su zaka samu ba ma malam ba amma cikin kowane gari haka zaka iske ba. Wannan shine kusan ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka zaburar da ne akan wannan aiki. To malam idan muka zo kowane marubuci ko ce ko mutum zai zaka ga akwai manufar da ta jawo shi yayi wannan abin. Haka. To malam idan muka zo kai wace manufa ce ko manufofin da suka sa har ka zo ka wallafa wannan littafin bayan wanda ka riga ka gaya mana cewa akwai kokarin a rubuta tarihi kafin wasu su zo su rubuta mana. Haka yake. To menene wasu manufofin da suka sa rubuta wannan? To alhamdulahi manufofin da suka sa aka samar da wannan littafin da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala suna da ɗan dama, sai dai manyansu manya daga ciki su ne na farko dai wato a samar da wani ɗan kundi na tattara da kuma adana tarihin rayuwar waɗannan malaman da suka ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma a addini kuma da kuma rayuwa. Sa'annan wannan littafi wato ya zama kamar 'yan baya musamman matasa malamai masu wa'azi da mu almajirai ɗalibin ilimi ya zama mana kamar wata manuniya wadda za ta taimaka mana wajen iya fuskantar ƙalubalen addini da rayuwa da muke ciki a yau. Bugu da ƙari daga cikin manufofi da suka sa aka wannan ƙoƙari muna tunanin littafin ya zame ma kamar duk wani mai karantawa ko kuma duk wanda ya karanta littafin ya zama mashi kamar wa'azi, kasancewa a ce yau ga malamai guda 100 wanda jiya muna ganin su akan mumbarin wa'azi ko akan mumbarin sallar juma'a a matsayin su na limamai masu wa'azi ko a filin wa'azi, a ce yau dukkansu suna kwance a makabarta. Kaga wannan kamar wani wa'azi ne haka. Sannan kuma muna tunanin cewa a irin wannan rubutun zai ƙara jaddada wato 'yan uwantaka da zumuncin da ke tsakanin su iyalan malaman nan wanda suka koma ga Allah da dai sauransu haka. Na'am. To malam idan muka dawo bangaren rubuta littafi irin wannan ba abu ne da zaka same shi a guri ɗaya a tattara ba. Zaka ga ka leƙa can ka bincika can ka haɗa kila ka je ka ga mutane. To malam kai wace hanya ka bi wajen tattara wannan littafi har ya zama a haɗe a guri ɗaya? To alhamdulillahi shi wato ƙa'ida ta binciken ilimi akwai binciken da kakan shiga ɗakin karatu library ka kwafa a can kwafa a can kwafa a can ka mai da shi littafi, hanya ce halattacciya. Akwai kuma binciken da dole wato bahasi mai dani yana bukata dole sai kai takanas ba ta Kano ba ta Zaria. Suna da takanas ɗin su baki. Na'am, wato sai kai takanas ta zuwa garin da kake da bukatan wannan bayanan haka misali. To alhamdulillah mafi yawanci gaskiya da taimakon Allah subhanahu ta'ala an bi gidajen iyalan waɗannan malaman. To dai gidajensu ko gidajen makusantansu ko almajiransu ko dai waɗanda ake ganin za a samu ingantaccen bayani game da malami. Wasu kuma saboda dalilan tsaro na hanya da muke ciki gaskiya mukan takaici da hanyar waya ko kuma mu buƙace su rubuto mana sai mu gyaggyara abin da muke ganin muke abin nan haka. Wasu wuraren kusan dai waɗannan su ne manya-manya, sannan kuma mu yi amfani har ila yau da littafan da aka rubuta na tarihin wasu malaman kamar bahasi da ɗalibai ke gabatarwa a jami'o'i da sauransu dai haka. Waɗannan su ne hanyoyin, ko jarida ma in aka hira da malami ko gidan rediyo ko makamancin wannan dai haka. Na'am. Gaskiya malam an yi kokari saboda jazakumullahu khair. Hada bin irin wannan hanya wajen tattara bayani yana kunshe da kalubale mai yawa. Gaskiya ne. To malam kai wanda irin kalubale ka fuskanta wajen tattara wannan bayanan? To alhamdulillahi tunda Allah ya sa an samu kai wata gaba na fito da littafi na ɗaya wanda ya kunshi malamai 100, babu shakka an fuskanci kalubale iri-iri. Na farko tun daga wajen bibiyar su kansu iyalan malamai da alhamdulillah Allah ya saka musu da alkhairi sun yi matakar kokari haka, tunda wata tambayar ma
ba za ka taɓa kawowa watan za a zo a tambaye ka ba misali. Ga alal misali kamar za a zo a ce ana so a san wane ne malamin nan sallah, kar ka manta a lokacin da suna cikin wani yanayi na rashi da suka yi, wani ma ba zai tuna waye mahaifin na sallah ba. To amma duk da haka dai suka natsu da taimakon Allah suka ta ba da bayanai iri-iri, kuma bayan tafiye-tafiye nan da can mas'aloli wato kalubale na abin da ya shafi tattalin arziki na irin wannan kaiwa da koma wannan, wanda ba wai hukuma ba ce ko wata kungiya ko wasu mutane suka ɗauki nauyin kaiwa da koma haka, wannan wani taimakon Allah ne, Allah ya mu bawansa haka. Da kuma matsaloli ma na hanya, ina tunawa akwai lokacin da na ji garin Kwantagora a jihar Niger, daga Kaduna mu zuwa Kwantagora kowa san hanya ce mai hatsarin gaske. A daidai lokacin mun wuce ko kafin mu wuce duk yan kidnapping suna harkokinsu, amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsira da mu kware da gaske. Allahumma amin. To malam, mun ji kaɗan daga cikin irin ƙalubale da ka fuskanta. To malam, idan muka zo muka waiwayi shi kan shi littafin, za mu so mu ji me ya kunsa. To amma kafin mu ji wannan amsa, bara mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu duka za mu je hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku ba, kan ku manta kuna tare da shiri na musamman.